inda ta tauye. Ja gaba sai ka shiga bila. APC birnin mu da ƙauye. Wasu sai dai su Ita za ta ƙara samun rinjaye. Ja gaba sai ka shiga Ku bila. tattala wa ɗan Adamu maye. Ja gaba sai ka shiga Duk masu kulle-kulle da alaye. Ja gaba sai ka shiga Ga shawara ku da gara su jaye. Ja gaba sai ka shiga Karan su bila. fafa sai wanda ya waye. Wasu sai dai su Kashin tulun busu za su yi kaye. Ja gaba sai ka shiga Bada da bila. baba dai gasa a tare. Ja gaba sai ka Duk wani shiga kulle-kulle bai sa su dare. Ja gaba sai ka shiga Yan kunji duk kwayi ku Ja kare. gaba sai ka shiga Dan dole ba amaryar mu ta tare. Wasu sai dai su Kashe mu shafi mabibi da turare. Ja gaba sai ka shiga bila. Wani ya marasa kunya. Ja gaba sai ka shiga Ai ba a zama kunya a yi doya. Ja gaba sai ka shiga Ko dai a bila. karkace ko a bi hanya. Wasu sai dai su Inuwar ta sai ta kai nesa giginya. Ja gaba sai ka Wai shiga kuna bila. gani barawo ya ci taya. Wasu sai dai su Ko kun ka san shi ku za ku ji kunya. Ja gaba sai ka shiga bila. Ta gaba sai ka shiga bila. Gaba sai ka Su shiga ci rayukan mu ya sallamu gola. Ja gaba sai ka shiga Sanna ta zo a bayan ki farin Ja lula. gaba sai ka shiga Dinkin bila. kwarai a kawo ga su tela. Wasu sai dai su Ga zahiri ku zo kar ku bukila. Ja gaba sai ka shiga bila. Godiya za mu wa Ja Allah. gaba sai ka shiga Kashin bila. shatima ne bihun bola. Ja gaba sai ka shiga Dar bila. alwala dan biyi sarki. Ja gaba sai ka shiga Dan tun a bila. yanzu mun shaka da tsula. Wasu sai dai su ji kunya. PDP ta shiga tasku. Ja gaba sai ka shiga Ya so faɗa ba da taku. Ja gaba sai ka shiga Dan bila. takarar ku ya rusa gidan ku. Ja gaba sai ka shiga Wai ya bila. kira ima za su yi tsirf. Mun ji Wasu sai dai su ya ji ce kunya. talaka sai ya shiga uku. Ja gaba sai ka shiga Canjin bila. kuɗin a kai dan a baro ku. Wasu sai dai su ji To ku kunya. yi haƙuri za ku ga sauri. Gaba sai ka shiga Ko na tunan bukashin mu abu layi. Ja gaba sai ka shiga Saura bila. kirzu wutar za ta ci yayi. Ja gaba sai ka shiga Gayar bila. imani ɗan fela barayi. Wasu sai dai su ji Fasakwansu kunya. dole zai yi musu ɗoyi. Ja gaba sai ka shiga bila. Shugaban kasa za na kira ka. Janaral Buhari kowa ya buɗe. Ja gaba sai ka shiga bila. Kai da ɗan Adamu mai. Gaba sai ka shiga Abdalla sai da kai za mu yi kai. Ja gaba sai ka shiga Daga nan na bila. sanya lalan rinjaye. Wasu sai dai su ji Gwamnan kunya. fila ta digin mu a waye. Ja gaba sai ka shiga Ga bila. shugaban arewan da na ɓoye. Wasu sai dai su ji Badar kunya. dan Talamis AP. Ja gaba sai ka shiga bila. Mutawalla muradin ga kira shi. Wasu sai dai su ji Dodo kunya. alamai mai ta amshi. Ja gaba sai ka shiga Kuna bila. masa da tilas na kira shi. Wasu sai dai su ji Da kunya. lati yana ji da gidan shi. Ja gaba sai ka shiga Kuma kai da bila. Ibrahim Masari. Wasu sai dai su ji Yana da kunya. kwarjini don ku ji tari. Ja gaba sai ka Da shiga ƴan bila. salansu nan na Uhudi ba. Wasu sai dai su ji Jinin kunya. fulani an san ku da kata. Ja gaba sai ka Kuna shiga yin bila. rufayi kebi muka leka. Wasu sai dai su ji Ganduje kunya. na Kano kar ku yi Ja shakka. gaba sai ka shiga Zulum bila. a barna mu za mu ci duka. Wasu sai dai su ji Irin kunya. babba ma ban ciri tuta. Ja gaba sai ka Ga shiga mai bila. mana mu je yau ba mu huta. Wasu sai dai su ji Dan kunya. ba gudu jirgi wuci Ja mota. gaba sai ka shiga bila. Sun lasa ƴan nasarawa. Wasu sai dai su A ji ne kunya. jalola na nan mi shewa. Ja gaba sai ka shiga Ga bila. Sokoto a mako na kowa. Wasu sai dai su ji Ya kunya. balla ƴan kogi da Ja amsa. gaba sai ka shiga Abu bila. dirreban jihar fara ku amsa. Wasu sai dai su ji Abdul kunya. Aziz ɗan yari gwanin Ja mu. gaba sai ka shiga Daga nan mu bila. gaida Yusuf Zailan. Wasu sai dai su ji Dukan kunya. Kaduna baya Ja nukusani. gaba sai ka Shi shiga gwarzo bila. na ciki Audu na gwarzo. Wasu sai dai su Da ji kiran kunya. falake ma zaka ga ya zo. Ja gaba sai ka Da shiga hadisi na bila. falkari ya ga Ja daro. gaba sai ka shiga Daga nan na bila. sa Habu dan Ibrahim. Wasu sai dai su Da ji Bala kunya. Habu na Musa wa ashe. Ja gaba sai ka shiga bila. Daga ba sai ka shiga bi. Wasu sai dai su ji Sai ni kunya. rabu mun tare saki. Ja gaba sai ka Na shiga malin bila. fashi amana ta misali. Wasu sai dai su Ina ji ce kunya. ta gaba sai ka shiga bila. Ko da kuɗi ko furi. Ja gaba kai za mu yi. Masu canja kuɗin gaiba ai ba za ku ga mun faɗi ba. Ko da kuɗi ko kuri. Da gaba kai za mu yi. Masu canja kuɗi gaibi ne ba za ku ga mun faɗi ba. Ko da kuɗi ko furi. APC za ta ci. Canja kuɗin gaibu ne ba za ku ga mun faɗi ba. Ko da kuɗi ko kuri. Ku jira lokaci. Masu canja kuɗi gaibi
ai shine ne tun ɗazun na kai ta dibo shi mai magana ko dai na cin abinci da zai samu kullum ko dai ba a biya na albashi yana yin wasu amma ba sa gani ba lokaci idan ya zo abin da sabida kaga alhajin nan nau da nika ma aiki ko wallahi sai da ni wata guda ka san ko na wabbas wallahi 30 yabba naira 30 Assalamu alaikum. Malam Bahari magani ba ka son bida. Ya gare ya hutu. Wallahi. Wallahi yanzu muka magana ka wallahi. Wai ya ake ciki Malam Bahari ya labari ka san kwana biyu abubuwa sun ta kuɗi wallahi. Sai a hankula ne kai. Na san alajin nan naku mutunan kirki ne wallahi. Kai kuma wani alaji? Alajin ka Alhaji Sha'ibu mana. Na wannan makawali uban wa ka karuwa da shi. Na kai. Ni ba irin abubuwan da ya kamaka. Wai uban mi ya kamar? Duk abu kori gaggara da sai ni tara sata su ma hani a wannan na. Anya. Kai na wada ma wallahi mugun makawali ne. No. Alhaji. Ina ga ma mugun makawali bai kwantuwa. Wannan nan ji ne an ce ya kai maka buhun gero gida. Wani uban wa ce ma haka na rance da Allah ƙarya ce. Duk uban da ya ce ma haka na wannan alhaji bai kwantuwa. Wallahi bai kwantuwa sai na faɗi. Anya. Uban wa ka kwantuwa gare. Ba sai na faɗi shi. Anya. Wallahi sai na faɗi. Anya. Wallahi sai na faɗi. No. Allah.